Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa, ai gwara ma ta fito din da za yi ta kare. To ba ko ne? Wallahi ba ko ji kai Hajiya Aisha. Allah sai. Ya jama'a. Lafiya. Kwana biyu. Yaya sanyi? Alhamdulillah. Wallahi da ma na zo miki da wani kyakkyawan lamari ne. Wanda na tabbatar cewa ke ma za ki matuƙar farin ciki da shi. To a hakikanin gaskiya, ni nan da kika gani, tun da na ganki gaskiya ke kwanta mu a rai. Saboda a hakikanin gaskiya ni ban taba ganin kyakkyawan mace irin kyauta na amince ne ta kuma zuciyata ta da tana kauna in baki ba. Kin ga karki da miki kwantar da hankalinki abinda nake so zan ga miki. Ki yadda da ni ki aure ni. Zan saya miki Ferrari kuma zan kai ki Saudiya, zan kai ki Ingila, zan kai ki Germany, zan kai ki London. Sannan kuma duk abin da yake so ni zan baki saboda ina kaunar ki fiye da ko a cikin raina. Ke kin riga kin sani Hajiya Aisha. Kama mugun ma dai na min hankali kaga takalmin da yake kafan ka wai zaka kai ni London zaka kai. To kin sano ne sai fan 100 ne shi takalmin da zaki tafi fan 100 kin sano ne. Na hada ka da kasawa bil. Kar ka min rashin da ko da a ce ma ana sai. To wallahi takalmin he si kan ciki gaba daya. Wala gwaje da ke da mu na ta ina so. To na fasa son. Na fasa son dole ne. Na ba so dole ne. Na hakura. Wala gwaje.